Me yake yi a cikin wannan dajin mai haɗari? Ba ma da matsala akan haka, mu je kawai. Ba ruwa kake so ba, mu je. Dare yunwa sunana shine Luka. A nan ba za ku iya samun abu mai maganin yunwa ba, shayi kawai za ku iya samu. Ba ma buƙatar shayi, ruwa muke da buƙata, ka ruwa. A nan ba ruwa, shayi kawai za ku iya samu. Dan uwa, ai da ruwan kake shayi ba? A'a, da madara muke. Ok, to za mu iya samun ruwan madarar? A'a, garin madara muke amfani da shi. Da kyau, to ba ma son shayi, ka ba mu madara. Ba madara. To ba yanzu kace da madara kuke amfani ba? Shayin madara ne, ba madara. Wannan wani irin mutum ne? To kawai bari mu sha shayi. To ba mu shayi. Ku jira minti ɗaya. Ina ne za ka je? Na karɓo shayin. Karbi dan uwa. Na gode. Wannan wani irin shayi ne haka ka bani? Wannan shine shayin da muke yi a cikin wannan dajin. Miko 2000. 2000? Wannan shine shayin 2000? Shin ka ga wani shago anan ne? A'a, ba wani shago anan. Ni kaɗai ne nake sayar da shayi anan kuma 2000. Miko 2000. Wannan wani irin shayi ne haka 2000? Wannan wani irin mutum ne? Karbi ga kuɗinka. Ci gaba da sayar da irin wannan shayi. Wannan shayi ne? Shin kana kula da zoben yadda ya dace? Kada ka samu damuwa, ina kula da shi yadda ya dace. Kada ka samu damuwa. Da kyau, idan har wannan zobe ya shiga a hannun muggan mutane, duniya za ta faɗa halaka. Sabida haka ka kula. Kada ka samu damuwa, zan kula da shi yadda ya dace. Da kyau, na yadda da kai kuma na san za ka kula. Da kyau, ashe zobe a wajen wannan yake. Mu je. Kai, miko zoben da yake wajenka. Wanne zobe kuma? Mun san komi, fito da zoben. Dan uwa, ni shayi kawai nake saida, ban san wani abu game da zoben ba. Kada ka ɗauke mu shashashu. Wane zai sai shayi a cikin wannan dajin? Dan uwa, ban san wani abu game da zoben ba dan uwa. Dakata. Yanzu zan gaya ma inda zoben yake. Haɗu da sauri. Ku biyo ni. Mun sami zoben. Dakata. Domin tabbatar da zoben mu fara sakawa mu gani. Kaga ƙarfin zoben ba? Mu je.
kai jadu ta yi aka ka tsufa haka. Ni ba jadu ba ne. To waye kai? Ni kakansa ne. To ina jadun yake? Shi ya yi aure yana can tare da matarsa, kai ma ka yi aure domin ka zauna da matarka. Ni ma na yi aure ai. Ka yi aure, ina matarka take? Tana a gida. Matarka tana a gida, to kai me kake a nan, je ka rayu da ita. Idan na zauna na rayu da ita to wa zai yi aikin? Na zo karɓar zoben ne yana hannu wa'incan mutane. So suke su tarwatsa duniya. Sauri nake zan je. Maza ka miƙon wannan zoben. Karɓi gashi. Wannan ba shi bane na asalin ina yake? Ga na asalin nan. Yi sauri ka miƙo shi. Wannan zoben ba wanda zan baiwa, daga yau ya zama nawa. Ni kake ma wannan maganar, kada ka hassala ni. Ba wanda zan baiwa wannan zoben, daga yau ya zama nawa ni. Da kyau, to bari zan gani. Ka miƙon wannan zoben da ke hannunka. Shin ka san yadda aka yi na samu kike cewa na miƙa ma? Za ka bayar ko a'a? Ba zan bayar ba. To ka shirya wa mutuwa. Bari mu gani waye zai mutu. Sauraron Krish, ba za ka iya kashe shi kai kadai ba. To ta yaya zai sheƙa? Dole sai mun haɗa kanmu za mu iya shege shi. Da kyau, to mu haɗa kan.
miƙo wannan zoben domin ku mutane ba za ku iya kula da shi ba. Ok Jadu, karbi ka kula da shi. Bidiyon ya burga ku, kar ku manta da danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa kamar da kuke gani, ta yadda za ku rika samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan har ka zo a YouTube ka rubuta Abubakar Sadiq ba ka samu channel ɗin ba kamar yadda kuke gani, saboda sabon channel ne ba lalle ka rubuta Abubakar Sadiq ka same shi ba kamar yadda kuke gani. To abinda za ka yi, za ka zo ka rubuta Sadiq Muhammad TV. To bayan ka rubuta Sadiq Muhammad TV kamar da kuke gani ga channel din nan, sai ka zo ka danna wannan kamar da kuke gani, sai ka zo ka danna akan description din channel din kamar da kuke gani, ko kuma nan take za ka ga link din channel din ya bayyana anan. To sai ka danna shi, to da zaran ka danna shi zai bude maka cikin channel din kamar da kuke gani. Wannan sabon channel ne, shine bidiyon da muka fara saki a cikin ta. Kar ku manta ku yi subscribing, shine zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan shirye-shirye. Mun gode.